idan kuna shirin kuna kallon wannan shiri namu tare da home Alhaji Wambo TV malam barka da warhaka barka dai Allah muna so zamu maka tambaya ne ka ba mu sauraron wasa Allah ya ba mu ikon bada da Allah wace kasa ce a Najeriya wace ta wace kasa ce a duniya wace kasa ta kowanne kasa albarkatu da kayan yaki cha kuti ne lizi Niger Allah barka da warhaka barka da warhaka Allah muna so da mu maka tambaya ne ka ba mu sauraron wasa to Allah sana sani da Allah duniya wannan kasa ce ta fi kowanne kasa albarkatu da kayan yaki alhamdulillah sai tambaya ka so samu inda ke mun dake ai duk duniya ba inda yake albarkatu da kayan yaki irin Najeriya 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 kasa ta kasa ta Najeriya Allah muna so zamu maka tambaya ne ka ba mu sauraron wasa da Allah a Najeriya a duniya wani kasa ne ta fi kowanne kasa albarkatu da kayan yaki kawo wai da Najeriya a cikin duniya wani kasa ce ta fi kowanne kasa albarkatu da kayan yaki zamfara